turka shi. Awwal ya gudu bayan ya cuci Maimuna biliyoyin kuɗaye a cikin shirin fim ɗin Kaddara. Domin dai idan ba ku manta ba, Awwal ya buƙaci kimanin biliyan 1 da miliyan 300 a wajen Maimuna domin ya fara wani kasuwanci. Lokacin da ya gama tsaro Maimuna har ta ɗauki kuɗin ta bashi, a nan ne aka nemi Awwal aka rasa, ma'ana dai ya gudu da kuɗin Maimuna a cikin shirin fim ɗin na Kaddara. Turka kenan, ana zaton wuta a makera kwatsam kuma sai ga ta a gida. Ku biyo ni dai domin ku ga halin da Maimuna ta shiga lokacin da ta tabbatar da cewa really Awwal ya gudu da wannan kudin nata da ta dauka ta bashi. Kafin dai muka shiga cikin bidiyon gadan-gadan, za ku ji asalin tun farko abin da ya faru. Lokacin da Awwal ya nuna mata zai karbi kuɗin, Maimuna ta hana shi, sai ya haɗa baki da wannan alƙali, ba iya alƙalin ba, ya haɗa baki da wasu makusantan Maimuna domin su hure mata kunne kan ta ɗauki kuɗin ta bashi. Sai dai bayan hakan ta faru, ta bashi kuɗin kuma kwatsam ya gudu. To ku biyo ni domin ku ga wata cakwakiya da take faruwa. Sai dai kafin nan, muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Awwal ya ci gaba da gudu da kuɗin Maimuna bayan ya karɓa har kimanin biliyan 1 da miliyan 300 a wajen nata. Asalin yadda abin ya faru, Awwal ya fara ɗauko mata zancen ne tun a na ƙarshen satin da ya wuce da muka kalla, inda bayan ya gama tsaro ta a na wannan satin har ta kai da ya haɗa baki da wasu waɗanda ya tabbata really Maimuna za ta nemi shawararsu, wanda kuma hakan ne ya faru. Bayan ya haɗa baki da su, Maimuna ta nemi shawararsu, su kuma suka nuna goyon baya akan magana Awwal kan cewa ai kudin za a juya, da akan ta ci gaba da barin sa ajiye, ai kwara ta juya su ba don komai ba sai dan nan gaba su samu riba babba. Lokacin da dan nata Bashir zai girma, su kuma a lokacin sun gina kasuwancin su kuma sun zama manyan attajirai. To an yi wa Maimuna wannan maganan ne, hakan ne yasa kwatsam ta yadda da Awwal, inda ta dauki kudin ta bashi. Sai dai daga sanda ta bashi kudin, ba Awwal ba maganar kudi, babu kudin danta. A nan ne Maimuna bayan ta binciki Awwal sati ɗaya, sati biyu, sati uku bata gan shi ba, babu labarinsa, ta je gidansu, garinsu, babu wanda ya san inda ya tafi. Kwatsam a nan ne Maimuna zuciyarta ta yi fusata, inda take kokarin fashewa, kwatsam ta yanke jiki ta faɗi. Maimuna ta yanke jiki ta faɗi a shirin fim ɗin Kaddara bayan Awwal ya yaudare ta waɗannan kuɗayen, inda babban yayin ta Big Cousin ya zo ya dauke ta ya kai ta asibiti, wanda bayan an kai Maimuna asibiti ne aka yi iya kokari, daga ƙarshe dai aka samu aka ceto rayuwar Maimuna a cikin shirin fim din na Kaddara. Sai dai ba iya wannan ba, bayan ceto rayuwarta amma kuma Maimuna ta ce ba za ta ƙara yarda da wani namiji ba, hasali ma ta yanke wa kanta hukuncin cewa ba za ta ƙara yin aure ba akan abin da ya faru. Sannan kuma a ta daga can bangaren Hajiya ta ce ba za ta yarda ba, Maimuna da haɗin bakinta aka gudu da wannan kuɗayen ba don komai ba sai don su cuci dan gidan dan murgayi ɗanta, ma'ana dai Alhaji Bashir kenan. Wannan ita ce bakar turkaca kwake da take faruwa a shirin fim ɗin wata 6 a na wannan satin kamar yadda muka ayyano. Wannan kenan kuma masu kallon mu da masu sauraro, duka a nan muka kawo ƙarshe wannan bidiyo. Sai dai kar ku manta ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Abadan Vlogs TV.